muna Allah wadarai da zagin annabi da aka yi, da katun ɗin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Faransa, da shugaban ƙasar Faransa ya goyi baya aka ci mutuncin musulunci da musulmai. Wannan mutumin wallahi sai mu ɗebi kwanaki bila adadin muna bayani akan darajarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So kar ku manta ya ku al'umma musulmi, wajibi ne, alama ce ta imani in an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ka nuna kana son annabi. Kuma duk yanda za ka iya bada gudunmawa da taimako ka bayar dan ladabtar da wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan yakin wallahi muna shaidawa duniya ba wanda ya isa ya faɗa da annabi, wallahi ya kai labari. Kuma duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutuncin annabi to ya shaurari masifar da za ta tinkare shi. Ba a taɓa saba zagin annabi aka kai labari ba, ba a taɓa cin mutuncin manzon Allah aka kai labari ba. Duniya gaba ɗaya ta shaida da falalarsa da matsayinsa da darajarsa. Kuma a duniyance wannan cin mutuncin 'yancin ɗan adam ne. Shi manzon Allah, is he not a human being? Shi ba ɗan adam bane ba? Ina yan human rights? Where are you? Kuna ina? In an taɓa mutum ɗaya a duniya ai kuna kwakwazo ku ce kaza ku ce kaza. Me yasa ba ku yi magana ba? Me yasa ba ku ba da kariya gare shi ba? Kuma wannan cin mutuncin ka'ida ne ta duniya, ta freedom of religion. Mutum yana da yanci ya addini. Ba akwai masu bautar itace ba, ba akwai masu bautar dutse ba, ba akwai masu bautar wuta ba, ba akwai masu bautawa devil ba, shaidan ba. Suna da yanci. To dan me za a zo ana taba mana abin da muka yarda da shi, muka amintu da shi? Me alakar yin mutumin annabi a zage shi? An hana musulmi sallah, an rufe musu masallatai. Dukkan kungiyoyi na addini a ƙasar Faransa ana ta rufewa. Har wani ministan su ya fito kwanan ne yake magana cewa suna murnar ma ba su taɓa ma rufe masallatai da rufe wuraren addinin musulunci ba irin wannan shekarar ba. Kaga mutane suna sallah a titi, suna yawo da portable microphone, portable loudspeaker, sai dai in sallah ta kama su kawai su tsaya a titi su zo su yi sallah don an rufe musu masallatai. Duniya ta zuba ido tana kallo, ba za a yi magana ba. Allah wadare da wannan abu. Muna fatan Allah ya ba addinin musulunci kariya, Allah ya ba mu kariya da kariyarsa, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya tashe mu cikin tutarsa, kuma ya sanya mu cikin wanda zai ceta yawmul qiyamati. Wa subhanaka